Allah, Allah, Allah. Kaba alhaji Ibrahim, Hassan, dankwambo. Mulkin Nigeria. Amin. Allah ka bashi mulkin Nigeria. Amin. Allah da Allah ya bashi mulkin Nigeria. Mu talakawa zamu ji dadi. Zamu ji dadi. Zamu ji dadi a ranmu. Amin. Allah ka bashi mulkin Nigeria. Amin. Amin ya Allah. Ka bashi mulkin Nigeria. Amin ya Allah. Allah ka bashi. Amin.